Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu fara bayani kan abin da ya shafi email. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Email yana da matuƙar muhimmanci akan wayoyin na Android saboda ya zama kamar wani primary, me zan kira shi ne, abu ne wanda dole duk wasu abubuwa da za ka yi sai an buƙaci email. Ko banki ka je kana so ka buɗe application ɗin banki, za ka buƙaci email ko wasu abubuwa da sauransu masu muhimmanci. Saboda haka dole ka kiyaye akan email ɗinka kuma ka zama ka yi creating ɗin shi ta hanyar da ba za ka manta shi ba. Don akwai yanayi da idan ya kai, idan ya ɓata ba za ka iya dawo da shi ba. Saboda wasu dokoki da ke kan shi da wasu authenticator da wasu security da ke kan shi. Idan za ka yi buɗe email, za ka yi ƙoƙari ka buɗe email mai sauƙi wanda kai karan kanka za ka iya gane shi ba mai tsawo ba. Na biyu kuma za ka zaɓi mai password wanda yake da sauƙi, wanda za ka gane shi ta yadda ko da ka manta ko kuma ka ɓatar da waya ko wani abu kana so ka dawo da shi, za su tambaye ka wannan password ɗin. Da farko za mu taɓa wannan alama na Gmail. Idan muka taɓa alama na Gmail zai kai mu wurin da za mu yi registration. Idan ba ka taɓa register ba zai nuna maka haka. Haka za ka gani. Za ka ga Google, ga Outlook, ga Hotmail, ga Yahoo, ga Exchange and Office, ga 365, ga other. Babban maƙasudi dai dama in za ka buɗe email ko in ce Gmail, yanzu an fi amfani da Google. Google Gmail ya ɗan fi amfani. In kuma ka taɓa buɗewa ko kuma ace kana da email, in ka hau haka zai nuna maka. Za ka ga hotunan ka ga komai. Ko da kana da email za ka iya buɗe email ko da guda 10 ne ko guda 100 ne sun ba ka dama. Idan kana da email kana so ka buɗe, za ka taɓa can sama ta gefen hagun ka wannan wurin. Idan ka taɓa shi sai ka yi scrolling can ƙasa ga wurin da aka sa add another account. Idan ka taɓa add another account zai nuna maka sabon farfajiyar kan wayar inda muka shiga ɗazu, inda za ya ba ka dama ka buɗe wani sabon email. Yanzu bari in taɓa add another account. Haka ya dawo da mu. Ko sabuwar waya ne ko wayan ka hau haka zai fara nuna maka. To ko kana da email ka taɓa can wajen da na yi kwatance zai nuna maka haka. Sai ka taɓa Google ɗin nan. Idan ka taɓa Google za ka jira shi ya gama searching. In ka sa pin ko wani abu sai ka sa ka cire. Zai nuna mana yanda za ka buɗe unique email wanda ba zai baka wahala ba da kuma yanda za ka sa password mafi sauƙi. Idan kana da wani email zai nuna maka haka email or phone number. To mu yanzu ba wai za mu sa tsohon email ɗinmu ba ne ko za mu yi wani abu. A'a, za mu yi creating ɗin email ne. Ta yadda da email ɗin nan za mu yi amfani gurin buɗe duk wasu abubuwa da ya shafi Web3 da crypto da wace tsiya ne ma duka. Za mu shiga inda aka sa create account ɗin nan. To gashi nan ka shiga create account zai nuna maka for my personal use ne ko for my work or my business. In kai babban ɗan kasuwa ne sai ka yi amfani da for my work or my business. Amma mu da yake ordinary people ne, za mu buɗe email ɗin ne don amfanin kanmu sai ka shiga for my personal use. Idan ka shiga za ka jira shi zai baka dama da za ka sa sunanka. Wannan a gurin za ka sa sunanka na ainihi. Misali sunana Dairun Ismail. Nan zan sa sunana na ainihi. Watan haihuwa. Zan sa ɗan haife ni daga watan misali ce January 01. Wannan format ɗin shi za ka yi in kana so nan wajen ya wuce. Bari in sa an haife ni 2010 ko kuma bari in sa 2000. Ta yadda dai ba zan manta ba. Za ka sami shekarunka na ainihi ka sa. In kuma ba ka san shekarunka na ainihi ba sai ka san wani shekaru da za ka sa don kar ka manta. Nakan sa irin wannan abubuwa ba kuma wai dole sai shekarunka na haihuwa ba, amma dai abu ne da ya kamata ka riƙe. Saboda akwai lokacin da email ɗinka zai gudu. Idan kai ƙoƙarin dawo da shi za su ce ka sa date of birth ɗinka na haihuwa. Duk da dai ba wai shekaru na bane amma dai na sa su a wannan format ɗin saboda nuna mana yadda ake buɗe email cikin sauƙi. Sai ka shiga next. Idan ka shiga next gashi nan sun yi suggesting sun sa I Berun 38 ga Berun Ismail 16 ga waye. To in na ga dama zan iya sa email sunana ya bayyana. In na ga dama kuma zan iya sa suna na daban. To a cikin wannan era da muke yi na Web3,
yawanci ana ba da aiki a kamfanoni daban-daban kuma suna turo ma da saƙo ne ta email. To amma yawanci email ɗin ka riƙa alaƙanta email ɗinka da abin da ya shafi Web3 saboda samun alkhairai da abubuwa, saboda ana ba da job a Web3. Wasu tasks ne da za ka rinƙa yi kana sharing. In Allah da za mu yi bayanin meye Web3 da yadda ake neman aiki a Web3. To yanzu zan shiga na ƙasa inda aka sa create your own email. To gashi nan ya bani dama in sa email ɗin nake so. Yanzu in na ga dama zan iya cewa Byron, zan iya alaƙanta sunana Web3. Byron Web3 saboda mun shigo era ne na Web3 kuma abubuwan mu ya kamata mu riƙa alaƙanta su da Web3 ko wani abu ko da ma baka sa sunan ka ba, misali Web3 gida. Ka gani wannan ma email ne mai sauƙi gashi bai da wani tsawo. Duk da in na shiga za ka ga mutane da yawa sun riga ni, zai iya bani wani ni ne na number kaza ko wani abu. Zan iya amfani da Web3 Hausa in ƙara da TV ko wani abu. Duk inda za ka sa dai son samu wannan ɗan Web3 ɗin, email ɗin da za ku riƙa buɗewa ku riƙa sa alaman Web3. Saboda nan gaba abu ne da zai zo idan za su baka aiki a abubuwa za su so su riƙa ganin kana alaƙanta shi da irin su Web3 da sauransu da su waye. To misali bari in sa Web3 Hausa TV ko kuma zan sa Web3 BCTV. Zan ƙara da 1 saboda na taɓa buɗe email da irin wannan abu. Wannan BCTV ɗinnan yana nufin Byron Crypto TV. Web3 Byron Crypto TV. Bari in yi next. Yau kullum suna canja policy da wasu abubuwa. To kun ga sun bani password. Suka ce in zaɓi password. Za ka zaɓi strong password. Wasu za ka kai tsaye sun sa lambar waya. Mutum da ya tashi zai ce password ɗin shi misali 081 34 69 2060 shine lambar waya. In na sa haka, haka ma zai. To amma wani da ya ga email ɗinka ya sa lambar wayarka zai zama ya buɗe maka. To idan kana da wayau, za ka iya misali ko da lambar wayar naka ne a farko sai ka nemi wasu daga cikin waɗannan characters ɗin nan ka ɗora. Idan ka sa ai mutum bai isa ya san me ka sa ba. In na ga dama misali zan iya cewa to shikenan. Dan ban so in manta password ɗina zan yi amfani da lambar wayana. Amma bari in ƙara sa naira guda 2 sai in ƙara samo wani abu na daban ko kuma in sa naira 1, sa @ ɗin nan. Kun ga haka ma ba zan manta ba. In nayi haka zai ɗauka. In na ga dama zan bar naira haɗe da lambar wayana zai ɗauka. Ko kuma a ƙarshen in sa naira ko a farkon in sa naira. Yadda dai ka san ba za ka manta wannan abun ba. To yanzu misali ko kuma wanda za ka idan za ka buɗe strong password, har ga Allah wani zubin za ka iya samun a cikin wannan character ɗin ka samu character guda 3. Misali kamar ce na sa wannan, na sa wannan sai in sa wannan ɗin nan. To amma hakan ma idan wani zai iya mantawa. To shawarar da nake badawa shine za ka iya buɗewa da lambar wayarka ɗin amma ka samu ko da abu ɗaya ne ka ɗaura mashi. Kana iya ka samu ko da wannan percentage ɗin ne. Misali in sa 081 34 69 2060. Kun ga ai percentage kawai na ƙara a ciki sai in danna next. Za su ansa. Ko lambar wayar ka sa za su ansa. To haka ke nuna cewa gashi nan sun bani Web3 BCTV1@gmail.com. In ka kuma dama za ka iya sa ainihin sunanka na haihuwa da sunan babanka. To wani zubin za ka ga abin yayi nisa da yawa. Amma hakan nan da na yi, na ga sunana na ainihin ya fito da kuma ainihin email ɗina na ƙasa da aka sa Web3 BCTV. Kaga ai ya ɗan fi mature wani abu sai in danna next. Idan na yi next ga wasu condition nan su waye kaza kaza da aka sa agree sai in taɓa shi. In nayi haka shi ke nuna cewa sun yi min creating ɗin wannan email ɗin. Ina yin bidiyon nan very comprehensive saboda kullum kana zaune sai ka ji mutum ya zo ya same ka ya ce ka buɗe mai email. To email ɗin nawa ya buɗu. Ya riga ya buɗu. Idan ina so in gan shi misali idan ba ka wayanka babu email kai tsaye shi za ka yi. In kuma akwai email da yawa za ka taɓa can saman nan alaman nan ka taɓa sai ka yi can ƙasa kai scrolling. Gashi nan ya buɗe min shi Web3 BCTV sai ka taɓa shi. Gashi nan ya riga ya nuno yana sabo ba wani message a kan shi ba wani saƙo a kan shi. Wannan shine yanda ake buɗe email cikin hanya mafi sauƙi. Email ya riga ya haɗu.